أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله an amace ranar idi da sunan idi tana da ma'ana biyu ko dai saboda maimaitawa da ake ta yi shi yasa aka ce da ta idu idu ya idu idu wato yaje ya dawo yaje ya dawo dan haka ranar ta zama ranar farin ciki to wannan rana da Allah tabaraka ta'ala yayi mana wannan baiwa da samun wannan gidan talabijin karkashin kungiyar jama'atu izalatul bida gamata sunna ta kasa baki daya jagorancin Sheikh Malami jagoran mu shugaban jasa malamai ta kasa da kasa a Sheikh Muhammad Sani Hajingir ta bude wannan gidan radio wanda malamin ya sanya masa suna Al Irshad to dan haka muke cike da farin ciki da murna da jin dadi kun ganni ma na ma rasa mai zan me zan ce dan jin dadi gani kamar mai shekaru 18 saboda Alhamdulillah in Allah ya baka ni'ima wajibi ne ka bayyana ni'iman nan ko da aiki ko da magana ko da kabiyu nasa alqur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith in Allah ya baka ni'ima to ka bada labarin ni'imar a ga ni'iman nan a jikinka in Allah hore ma dukiya ka yi riguna masu kyau ka gina gida mai kyau ka sai mota mai kyau ka gina gyara masallacin ka yi kyau kuma ka auri mata kyakkyawa wannan dai yana daga cikin ni'imomi yana daga cikin bada labarin ni'ima kuma da abin da zaka yi musulunci ya daukaka ka yi shi bada labarin ni'ima ce dan wannan gidan radio nan wallahi ci gaba ne na musulunci da daukakan musulunci dan haka muna godiya ga Allah da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wannan gidan radio wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith gidan wannan radio talabijin na Al Irshad Allah ya shiryar da mu kai daga jin suna kawai zaka yi dariya zaka yi murna zaka ji dadi domin wanda Allah ya shiryar da shi kaga ba zai ba zaka same shi dan kwaya ba ba zaka same shi mazinaci ko ma mai luwadi ko makaryaci ko mai cin amana ko barawo ba zaka same shi mai gaskiya zaka same shi mai rikon amana zaka same shi mai cika alƙawali in yayi alƙawali ba zai saba ba dan haka alhamdulillahi yan uwa musulmi muna fatar kusa da nesa gaba da yamma kusun da arewa kowa zai saurari wannan gidan talabijin mai suna Al Irshad na kungiyar jama'atu izalatul bida gamata sunna ya gani ya kuma ji ya karu imani ya karu hali masu kyau su karu kasa ta kare kiliya a samu zaman lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh